so daga zuciya ya bi jiki ya yi mamaya, ki yarda da ni ya so karki bar ni na sha wuya. So daga zuciya, so daga zuciya, so daga zuciya, so daga zuciya. Gaskiya ban taɓa tunanin za ka karɓi soyayya ta ba, Abdul. Amma me yasa kika ce haka? Yanayin yadda zuciyata take gonka da soyayya kana gudu. So daga zuciya, so daga zuciya. So daga zuciya ai gaskiya ne. Kuma soyayyar mu ma gaskiya ce ba? Ni fa ji nake ko na fi son ki. Haka kake gani ba? I love you forever and ever. Thank you, my honey. Ha bayan mata, tun ɗazu ina ta magana bai kamata ki zo ki zauna a tsakiyar titi kina ta tunani haka ba. Ina ruwanka? Me naka daga ciki? Ba haka bane ba, kake manta fa ke fa mace ce mai daraja. Na bi daraja da gudu. Ina ruwanka? Amma dai Abdul. kinga. Oh, jarabtar so tsallake ta wane ɗan adam. Wani, ka san tunanin da nake yi kenan a kanka kuma a haka na ganka? Me kika ce? Wani, Wai ke kam dai kin fi so in dinga gaya miki magana ɗaya kullum? ban gane ba. Za ki gane idan na tsinke wannan fuskar taki da mari. Fitar so tsallake ta wane ɗan adam. Kai yanzu idan aka ce ka mari mace akan titi za ka iya? A'a ba zan iya ba. Abin ne ya ɓata min rai amma na san hakan kuskure ne. Ki yi haƙuri. So daga zuciya. In yi haƙuri? Eh. Amma ke kin manta kin mari Zainab? Ai Zainab ita ta jawa kanta. Ai ni ba a haifi macen da za ta mari mijina a gabana ba in kyale. Sai an jima. Abdul, na Allah. Ina alfahari da wannan rana. So daga zuciya. Rana ta farko da masoyina ya tsaya ya saurare ni. So daga zuciya. Rana ta farko da masoyina ya tafi bai mun tsayi. So daga zuciya. Rana ta farko da masoyina ya bani haƙuri. So daga zuciya. Allah Ubangiji ya kiyaye mun kai ya kare mun kai sai ka dawo. To na gode. Matafi. Ya bi jiki ya yi mamaya, ki yarda da ni ya so karki bar ni na sha wuya. So daga zuciya, so daga zuciya.